abin da nake ta bukata kenan, amma so nake matan nan sai na ba ta kashi tukuna na mata duga maka. Kai mace majina ta ya ce ta akai ka sake ta. To zaman mi ka kai kana bata lokaci. A to tsaya ka ci tsaya. Kai abin da saka ga ina da kakkaucewa. Ita ke dan yin dan cefa da ake dan samu ana ragewa ai. Awo to gaskiya kan tun da ka zan sahibul imati bai kamata ka sake ta ba don nan li'ima ka take. Yawwa dan sholi yawwa. Menene? Dama ba dakka na kai. Ni ma neman ka nake. Yawwa to ina jin ka. Tun baɗi abun da ya shige min duhu. Na idan ana nika masara inji. Masaran ne yake kuka ko injin ne yake kuka? Wanne yake ƙara? Gaskiya. To yanzu sai ka faɗa min huskar ka ta yi kuka ko hannuna? Na gane. Ka fahimta kenan. Na ne gaba. Ai ga miki yanzu zaki koma gida da gashi biyo tana. Kai dan liman uban me kai ka cikin duhun dawa kai da sadiya? Fili na nuna maka. Kamar ya fili. Filin da zan gina. Allah ya sa dai ba ai komai ba. Me aka yi ba soyayya muke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Kai kana da hankali ko? Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. To shikenan kuje. Allah yake amma dai ka nuna mata. Allah ce ka nuna. Ka nuna mata filin baban ku wancan na can gefe ko? Na ruwanka. To shikenan. Ai shikenan. Wannan yar uwarki ce mace. Aka cire mata zani, aka cire mata takalmi, aka cire mata dankwali, aka cire mata breziya. Muka zo gurin nan babu ko jaka. Ya dace tun daga kyautuwa ne ai mana abin da aka yi mana lillahi wa rasulihi. Yar uwa, wannan abin da ya ne a matsayin ki na wace kasan ciwon. Shan! A me na tsawa, karan kwatsama ta yi na da kuma walƙiya kawai aka killa aka ruwa aka dauki. Kai